Mu shiga wannan labari mai yayata. Shekara ta 23, ban taɓa sanin ya mace ba, balle na san yadda daɗin ta yake. Har na yi kwaɗayin sake kwanciya da ita. Na kasance yaro ƙarami baligi wanda yake ganiyar kan tashin balagarsa. Wata rana yayata ta aike ni gidan ƙawarta na kai mata sako cikin bakar leda. Da ita ta gidan na zarciyar cikin ɗakinta da yake ni ba baƙo bane ba. Ban ganta ba na dawo tsakar gida. Na sallama ya kai sau 5 ba amsa ba. Na ɗaga murya sosai na sake yin sallama. Nabila ƙawar yayata ta amsa daga cikin banɗaki. Ina zuwa na dakata ina jiranta. Ta fito sanye da zani ta yi ɗaurin ƙirji. Daga ƙirjinta zuwa gwiwarta surar jikinta ta fito a fili saboda ruwan da ke jikinta bai gama tsanewa ba. Ina iya ganin shatar nononta a fili. Dantsanta da ƙaurukanta ciki abin ban sha'awa tana murmushi tana kallona. Na gaishe ta karɓi saƙon a hannuna ta umarce ni muka wuce falo. Na zauna a kujera ta shiga ɗaki ta fito da man shafawa a hannunta. Ta zauna muna fuskantar juna tana yin min hira tana shafa mai. Hankali na ya tashi ganin yadda take yayi cinya tana shafa mai zanin yana ɗan zamewa ina ganin nononta tana mayar da shi yana ƙara zamewa. Nan dai na ji abu ya tashi kan aje ko ina na fara jikewa sai min kallo mai ɗaukan zuciya ta ce hannuna baya kaiwa ko za ka zo ka shafa min a bayana. Na ji gabana ya faɗi na ƙaraso ta miƙa min man na karɓa na lafuta na kwanta rub da ciki. Ta miƙe a tsorace ina shafa mata. Shafa da kyau mana. Ina shafawa ta rufe ido tana ɗan nishi ƙasa-ƙasa yawa shafa. Haba malam. Burana ya tashi kamar zai tsinke saboda laushin da kamshin da jikinta yake yi. Kuma makin da nake wani ne nake taɓa jikin Nabila. Bayan na gama shafa mata man ta jiyo ta muka haɗa fuska. Irin ta na gani sun haɗa sun yi jajir. Muryarta a sanyi ta ce kaga daga tafiya nake wallahi duk na gaji. Please ka daure kai min tausa. Kalmar tausa da naji ta faɗa ya sa hankalina ya ƙara tashi. Na shiga mata ta baya ina matsa mata cinyoyi da alama tana jin daɗi. Ta jiyo ta kalle ni ta gaba. Zanin ta kwanci nonuwanta suka bayyana a fili. Gabanta cike da gashi ganin haka kawai sai na sa bakina ina tsotsar nononta. Muryarta ta fara fita sosai yawwa. Lokacin burana ya gama jikewa kwaɗayi da sha'awarta ya gama kama ni. Ne ƙasa da kaina na sa bakina ina lasar dorinta. Ina zira harshe na ciki sai fito da shi zuzube da dorin nata. Haba hankali na ya ƙara ɗaukewa. Ta shiɗe tana kukan daɗi ban san lokacin da na cire wandona ba na yadda shi a gefe. Na shiga danna masa bura ina watsa. Cakwal burana ya haɗu da ruwan dorinta yana bubba da sauti. Ido ta rufe ta ɗauke wuta kanta sai yawo yake. Na zage ina mata famfo ba kuma minti 30 ba na ji gaba ɗaya duniya ta ɗauke. Kan burana ya wani irin ƙaiƙayi a daidai lokacin na ji ita ma ta wani ihu ta matse ni. Na zage na zuba mata gwatsu mai zafi sai mani na zubo na ji kamar zan mutu dan daɗi. Ita ma a daidai lokacin ta kawo ruwan maniyinta ta kwaro shi burana muka sa ihu muna nishi rungume da juna gaba ɗaya jikinmu ya yi sanyi. Sai ta kama bakina tana sha. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatar da tafanmu da zarar mun dora. Zina take tafiya cikin ƙasaita. Taku ɗaya bayan ɗaya tana tafiya tana rangwada cikin ƙasaita. Ɗan ɗasa uban kwalliya kowa ya kalle ta dole sai ya bi ta da kallo. Jan riga ce t-shirt a jikinta wacce ta asalin kame jikinta nonuwanta kuwa ga su nan ɓalo-ɓalo kamar ka kai hannu ka kama saboda yadda rigar ta asalin kame jikinta. Tana sanye da wani jeans dogo iya gwiwarta wanda shi ma na roba ne ya kama ta sosai ya matse mata jiki. Duwa wannan nata sun bayyana kamar za su yi magana. Kana kallon ta ka sai yar bargici rikakkiya sai dai amma ba kallon renawa ba ce. Duwa wannan nata tana tafiya suna wani irin juyi suna karkadawa. Kai da ganin yarinyar nan ka san ta tara ruwa a dori. Sai da addu'ar da za ka yi Allah ya sa samarin zamanin nan ba su kwakure daɗin ba. Zina farar mace ce doguwa mai ɗan jiki amma ba sosai ba. Tana da gashi dogo baki wulak. Takan janyo shi sautari har gadon bayanta. Zina tana da idanu ga su farare ta sai ƙwayar idan da ta zagaye ta yi mata ado ta yi baki wulak. Zina Allah ya ba ta hanci dogo kamar mutum giro. Tana da baki daidai misali. Haƙoranta farare ne ta idan ka taho ɓangaren kayan ruwa ko wato nono. Nonuwan Zinat irin masu daɗin kallon nan ne da kuma daɗin taɓawa. Tana da manyan nonuwa ga ta tsaye ba su faɗi ba. Nonuwan ta jajaye ne da ke ita ma fara ce. Nonuwan suna da daɗin taɓawa saboda laushin su.
wani lokacin ita da kanta takan sa hannu sai ta matsa saboda yadda take jin daɗin taɓawa. Zinat cikin ta flat ne, bai yi tsayi bai tashi sosai ba, amma kuma ƙugunta a buge yake. Zuwa wanta ga sunan ma kama ka a takaice dai Zinat tana da kaya ɗaya daga cikin matan da ake kira masu ƙirar kwalbar Coca-Cola. Zinat tana cikin wannan tafiyar ne ta haɗu da abokiyarta Rashida, wacce aka fi sani da Rash. Rash ce ta buɗe baki ta fara magana, ƙawata kina wuta fa. Zinat ta ƙara jin wani girma ya zo mata ta kalle ta ce, au, ƙawata ya keke lafiya? Kwana biyu kina nan ma kuwa? Rash ta murmushi ta ce, shegiya, ai baki da mutunci, dole ki faɗa min haka mana. Zinat ta kalle ta ce, me kuma nayi na rashin mutunci? Rash, au, kin manta ko? Ai dan baki kika shiga halin da na shiga bane. Rannan shi yasa kika manta. Zinat ta ɗan yi tunani, oh, wadan tattaɓa kin nan da nayi shine kin shiga wani hali? Nonuwa ne fa kawai na tattaɓa, sai kuma durin ki da na shafa wani abu na yi miki. Rash ta ce, kin ga ƙawata kawai zan miki bayani, kin gana akan hanya miki. Sai jama'a su yi mana kallon in iska, ki bari in na zo gidanku zan miki bayani. Zinat ta ce, ke kike tsoron maza a gaban kowaye zan iya zance na yadda na saba, sai dai idan ya zo na bashi duri ne ko shi waye ya san ƙarya yake. Rash ta ce, ni kan bana so wani ko wata ta ji ina wannan zancen banza saboda bai da amfani, kuma kowa zai kalle ni a matsayin yar iska. Zinat ta ce, to don ka min kallon yar iska sai me? Ina kama da kake min kallon yar iska, in na kwanta na baje maka duri cewa za ka ci. To kin ga ashe ba ni kaɗai ce yar iskan ba. Rash ta ce, na ji ƙawata yanzu ina zuwa. Zinat ta ce, ba inda zan je, kawai na fito ne yawo ne saboda na yi wa 'yan maza ne. Rash ta ce, shikenan ma, to dama zan je siyo fruit ne sai ki raka ni. Sai mu tafi gidanmu ko? Zinat ta ce, to ba matsala mu je. Suka kama hanya suka tafi. Suna tafiya suna rangwada da iyayi. Rash yarinya ce wacce bata wuce shekara 19 ba. Baka ce gajeriya kakkaura amma ba sosai ba. Ita ma tana da kyau daidai misali. Akwai idanu ga hanci. Tana da gajeriyar fuska. Haka dai take yar duma-duma, nonuwan nan sun zauna kirjinta. Sun yi manya sosai. Tana da kakkauran jiki da duwawunta a bacci suke. Tana yawan saka doguwar riga. Amma kuma wacce za ta matse ta nonuwanta su bayyana. Dogon nan ya fito ya siriri. Sai da ita kuma Rash tana da kunya, saboda haka duk lokacin da za ta fita takan ɗauki gyale ta saka. Bayan sun gama siyayyar su ne sun dawo gida, ba tsaya ko ina ba sai ɗakin Rash. Suka zazzauna zai ta ce wayo Allah har na gaji. Rash ta ce, shi yasa kike tsoron maza? Ai saboda kin san gajiyar da ke za su yi da gura. Zinat ta ce, Allah sarki ƙawata ba haka bane. Ba na sha'awar su ne dai kawai. Rash ta ce, ai ko maza abin sha'awa ne. Zinat ta ce, ni kin ce zaki min bayani kuma na je ki shiru. Rash ta gyara zama ta ce, ke shi ya fitar da maniyi ki ne yanzu? Zinat ta ce, ban gane ba. Daga bayani kawai sai fitar da maniyi? Shi na zaki ko me? Rash ta ce, a'a, ni dai yanzu hakan nan da kika gani ya riga nan ce jigina ko pants babu. In ma zan jike to iya rigar nan zan bata. Zinat ta tsaya tana mamakin wannan zance irin nata. Ta ce, daga bayani kawai sai mani ya fito? Ta ce, na shirya, in na fito ma ake ce zaki sosai ne. Rash ta ce, shikenan, ranar ai na ji haushin ki sosai, shine kika zo kika koya min iskanci. Bayan kin gama amfanin ki da ni, kika tafi kika bar ni cikin sha'awa ta dame ni ko? Zinat ta ce, ni ba wannan nake son ji ba, abinda zai sa na jike wandona nake so. Rash ta ce, halina da ke gaggawa ƙawata, ba ina kai ki bane? Ranar bayan kin kwantar ni, kin kaka min nono kin gama sha, kika yi ta wasa da ni din nan. Bayan kin gama kwakule min duri kin so sai min kika fita, sai bayan kin tafi na ji wata muguwar sha'awa ta kama ni. Sai ta ce, kuma ya kika yi? Rash ta ci gaba da cewa, ai tunda muke ban taɓa jin irin sha'awar nan ba wannan lokacin ba. Haka na ji nonuwa na suna ƙaiƙayi, gashi sun wani kumbura, ga duri na a jike, sai wani irin ruwa ke fitarwa, wani mai dan kauri mai yaki. Haka dai ni dai a kwance nake a ɗaki, sai nishi nake ba abin da nake so na ji a duri na da ya wuce gura. Na kalli duri na ga sai wani yauki yake yi. Haka na yi ta nishi kamar na yi kuka. Na sa nuna akan durin nawa na fara shafawa a hankali. Ta na ji jikina ya gama mutuwa. Na ɗauki yatsa na guda na ɗan soka a ƙofar duri na ji wani zafi da sauri na zare. Idanuna suka ciko kamar na yi kuka. Aikin sha'awa. Na yi ta maza na ƙara mai da yatsan nawa cikin durin na. Haba zafi dai na ƙara ji, amma saboda halin da nake ciki na daure na ci gaba da tura shi cikin duri na. A hankali ya ci gaba da shiga har sai da ya shiga gaba ɗaya. Bayan ya gama shiga ne na fara cirewa ina mayarwa da kaina. A lokacin ne na dan fara jin dama-dama. Ni kaɗai a ɗaki ina ta nishi. Bayan an wasu lokuta ne ban zata ba. To ma sauraro, ma haɗu a kashi na biyu. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sabbin littattafanmu
da zarar mun ɗora.